Yadda za ku dawo da layin da aka rufe muku na MTN. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yau a wannan bidiyon insha Allahu zan nuna mana yadda za mu dawo da layin da aka rufe mana na MTN. Kamar dai yadda kuka sani MTN suna rufe layuka musamman layukan da ba a haɗa su da NIN number ba, ko kuma waɗanda aka haɗa su da NIN number amma kuma aka samu akasi wajen haɗawar, ko kuma waɗanda suka shigar da bayanansu ba daidai ba. To a yanzu haka sun ba da damar da kowa da kowa, ko in ce sun fara rufewa mutane waɗanda suka samu wannan matsalolin, sun fara rufe musu sim, wanda suka umarci da a je ofis mafi kusa da kai domin ka je a sake maka rijistar ka domin ka dawo ka ci gaba da amfani da layinka. Ganin yadda mutane suke tururuwar zuwa shafuka, ko in ce wajajen kamfaninnikan MTN domin a buɗe musu layukansu, ya sa suka fidda wata dama, wato damar ba da link wanda kai ma da kanka ka iya cikewa online, wanda a wannan bidiyo kuma shi za mu nuna muku domin ku ga yadda za ku iya cikewa. Don haka idan kana cikin wanda suka samu wannan matsalar, ko kuma za ka yi wani, to ka duba ƙasan wannan bidiyo description akwai link sai ka danna. Bayan ka danna zai kawo ka nan wurin kamar yadda kake gani. To a nan ɗan taƙaitaccen bayani ne game da shi rufe-rufen da suke yi da sauransu. To da zarar ka shigo sai ka tsaya ka duba da kyau, akwai abubuwan da ake buƙata domin ka gyara layin naka. Abubuwan da ake buƙata su ne suka haɗa da lambar wayarka, email address ɗinka, sai kuma NIN number ka. Saboda haka bayan ka tabbatar kana da su, to yanzu sai ka shiga wannan link ɗin da kake gani, wato wannan link ɗin. Shi ne link ɗin da za ka ga, wato wannan koren link ɗin za ka danna kansa ne kamar haka. Bacin ka danna za ka ga ya kawo ka nan wurin, wato wannan shafin kenan. Saboda haka abu na farko da aka fara yi, za ka fara shigar da number da aka rufe, wato number ka wacce aka rufe wanda kake so ka yi linking ɗin. Saboda haka sai ka shigar da ita a nan wajen, misali kamar haka. Bayan ka shigar da number, daga nan sai ka shigar da email address ɗinka. Dama na gaya muku ka tabbatar kana da email address, to sai ka shigar da email address ɗinka. Idan wani za ka yi wa ma, za ka yi amfani da email ɗin naka ka shigar, kasancewar OTP suke tura ta cikin email ɗin. Daga nan sai ka danna wannan alamar, daga nan sai ka danna check NIN status, sai ka danna kamar haka. Bacin ka danna, to sai ka ɗan jira kaɗan, daga nan za su ce sun tura maka saƙo a message, wato a lambar wayar taka. To kar ka damu, ba a nan suke tura saƙo na farko ba, za ka fita ka shiga email address ɗin naka ne wanda ka shigar shi, domin ta nan suka tura maka wannan saƙo na OTP ɗin. Saboda haka sai ka zo ka duba email address ɗin naka. Bayan ka sa za su turo maka da OTP, to za ku ga na dawo nan, kasancewar OTP wani lokacin ba su fiye turo shi ba. Amma kamar yadda kuke ga wannan hoton, shi ne hoton da suka turo mana na OTP ɗin. Nan sai su baka wajen da za ka sa OTP, na gaya muku ta email ɗinku ake turowa. To sai ku zo ku sa, idan sun turo muku ta email ku sa, idan kuma ta lambar waya ma suka turo muku, to duka dai ba matsala. To bayan ka sanya wato OTP ɗinka, daga nan za su kawo ka waje kamar yadda kuke gani, wato inda za ka shigar da NIN number ka. To a nan sai ka shigar da NIN number ka, daga nan sai ka danna link my phone number, sai ka danna shi kamar haka. Bayan ka danna, daga nan za ka ga ya kawo ka waje na gaba, wato idan har ya kasance bayanan da ka shigar ya yi daidai da bayanan da ka yi rijistar da suke kan rijistar, to nan take abinka zai tafi review. Idan kuma ya kasance abubuwan da ka shigar ba daidai ba ne, to za ka ga sun saka maka saƙo kamar yadda kuke ganin wannan, wato your bio data does not match with your NIN details and waye da waye gashi nan kaza da kaza. To daga nan sai ka iya danna inda aka rubuta proceed, sai su tura maka OTP, sai su baka damar da za ka shigar waɗannan bayanai kamar ga su nan, wannan sunan mahaifiya da address ɗinta, da su wani abubuwan da suka danganci ka da lambar da ka fi kira da sauransu, duka sai ka shigar. Sai ka shigar da waɗannan abubuwa, sannan har da wato affidavit na code da sauransu, duka sai ka shigar, sannan za su samu damar da za su sauke waccan rijistar, su ɗora maka rijistar ka. Amma idan kai ne ka yi rijistar sim ɗinka, kuma yanzu wannan matsala ta shafe ka, to kai tsaye da ka yi zai tafi review. Da ɗan wani lokaci sai ga account ɗin, okay, sai ga sim ɗinka ya dawo lafiya ƙalau. Amma idan ba kai kai ba, to waɗannan abubuwa da kuka ga sun jero guda 5, to dole sai ya kasance ka yi su, sannan za su samu damar da za su canja maka wato sim ɗinka. To wannan dai shi ne a ɗan taƙaice, da fatan an fahimta. Kada a manta link ɗin yana ƙasan bidiyon nan description. Allah ya bamu sa'a. Na gode.